حياه الدنيا كركبري رايور دنيا ترؤيكو ولا يغرنكم بالله الغرور كركبر الشيطان ميرودي يرؤيكو game da ubangijinku ya daga ku akan tafarkin da Allah ya dora muku kira ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ka shedi daga Allah karka bar rayuwar duniya ta rude ka karka bar shedan ya rude ka Allah yace alkawarin Allah gaskiya ne akwai randa zaka samu kanka a filin alkiyama ɗan uwa masu albarka yana daga cikin mafi munin abinda zaka tsinci kanka a ciki a rayuwar duniya shine ka bari ka fada ruɗin duniya ko ka fada tarkon shedan ya rude ka akwai hikima cikin zancen